Yanayin firgici da tashin hankali da al'ummar Gaza ke fuskanta kenan a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kaddamar da hare-hare a yankin na Falasɗinu. Ya Allah, ka ɗauki fansar mu a kansu ya Allah. Sun kashe ‘ya'yana, suka bar ni ba kowa, Ya Allah kai kaɗai ne mafaka kuma kai ne mai kiyaye ni. Ya Allah kai kaɗai ne mafaka kuma kai ne mai kiyaye ni. Ya Allah kai kaɗai ne mafaka kuma kai ne mai kiyaye ni. Shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan hare-haren baya-bayan nan da Isra'ila ke kaiwa Gaza. Tun bayan rugujewar yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a watan Janairun da ta gabata. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya kaɗu da hare-haren. Prime Minister Australia Penny Wong ya ce ƙasarsa na buƙatar ɓangarorin biyu su mutunta tsagaita wuta, inda ya ce wajibi ne a kare dukkanin fararen hula. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da cewa ƙasarsa na iya amincewa da ƙasar Falastino a cikin watanni masu zuwa. Macron kenan yake cewa muna gwagwarmaya don Gaza, don dawo da zaman lafiya da tsaro, don taimako da kuma fita a siyasa. Kuma abin da za mu yi kenan a watanni masu zuwa. Ba zan yi don faranta wa kowa rai ba, ina so na kasance cikin wani yunkuri na gamayya, wanda zai ba wa waɗannan Falasɗinawa damar gane manufofin Isra'ila. Muna buƙatar mu yaƙi waɗanda suke tauye haƙƙin Isra'ila na wanzuwa kamar Iran. Shi kuwa mataimakin Prime Minister Belgium Maxime Prabot ya yi Allah wadai da hare-haren. Mai magana da yawun gwamnatin Rasha Dmitry Peskov shi ma ya bayyana lamarin a matsayin abin damuwa. Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare kan asibitoci, gidaje, wuraren ibada kamar yadda ta kaddamar da wani hari kan wata majami'a a tsakiyar Gaza tare da kashe mutane da dama. Wannan ba shine laifi na farko ba. Yana daga cikin laifukan da ake maimaitawa. Laifi ne da aka yi wa mutanen da basu ji ba basu gani ba, fararen hula da sauransu. Kada ku ɗaura laifi kan kowa. Laifi ne na waɗanda ba sa kula da majami'u ko wani wuri mai tsarki ko wani wuri na daban. A wani gefe kuma, China ta ce ta damu matuka kan hare-haren na Isra'ila, inda ta kira ga dukkan ɓangarorin biyu da su ɗauki matakan da za su daƙile ta'azzarar lamarin. Ji mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Mayonik. A martanin da ya mayar, Netanyahu ya ce za su ci gaba da yaƙi har sai sun cimma dukkanin muradun da suka sa a gaba. Rundunar sojin Isra'ila ta ce za ta ci gaba da kai hare-hare har sai an saki dukkanin waɗanda aka yi garkuwa da su. Yanayin da Isra'ilawa suka tsinci kansu kenan yayin da suke ƙoƙarin tserewa farmakin Hamas a ranar 7 ga watan Oktoban 2023, wanda ya kai ga Isra'ila ta ƙaddamar da yaƙi mafi muni a Gaza. An gudanar da zanga-zangar nuna goyon bayan Falastino a jami'o'in Amurka da sauran ƙasashen duniya. A kawo ƙarshen kisan kiyashi, a daina baiwa Isra'ila makamai. A 'yanta Falasɗinu, a daina baiwa Isra'ila makamai. A kawo ƙarshen kisan kiyashi, a daina baiwa Isra'ila makamai. A daina baiwa Isra'ila makamai. Jakadan Falastino a Majalisar Ɗinkin Duniya Riyad Mansour ya faɗa wa taron kwamitin tsaro na majalisar cewa Falastinawa na buƙatar 'yanci kamar kowa. لم يفقد شعبنا الفلسطيني إنسانيته فشعبنا الفلسطيني Al'ummar Falastinu ba su rasa 'yancin zama 'yan adam ba. Mutanenmu Falastinawa a halin yanzu suna son rayuwa. Ba za ku sami mutanen da ke marmarin rayuwa ta al'ada ba kamar mutanenmu na Gaza. Bugu da ƙari, duk Falastinawa a duk inda suke suna buƙatar rayuwa kamar sauran al'ummomin duniya, al'ummar da ke burin samun 'yanci da mutunci da rayuwa da zaman lafiya. Falasɗinawa ba za su ɓace ko su watse ba, kuma ba za a iya kashe su ba. Dole ne ku yi musu adalci. Dakarun Isra'ila sun bayar da sabbin umarnin ficewa daga wasu yankunan zirin Gaza, saboda a cewar su za a ci gaba da kai hare-hare, yayin da Falasɗinawa ke ci gaba da fuskantar ƙarancin agajin abinci.
Yanayin da Falasɗinawan kenan ke gwagwarmayar karɓan abinci a zirin Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta ɗau alwashin ci gaba da gwabza yaƙi a Gaza, sai dai ta amince da cewa yaƙin yana da wahala kuma baya sauri.